Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya tsada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammadin Muhammadu Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe. Dan taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014 maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu sai suka ce min ai Maryam mun shigo tun ɗazu muna gidan annabin Gombe. Sai na ce annabin Gombe? Aka ce sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi an yane ni ma an to za a rungume na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne ga gemu ga komai. So I was scared irin sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su san ni ba fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da fulatanci, kai ai ba kowa bane yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da kaga mutum baka san shi baka je ka tunkare shi. Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi sai na ce mishi ni fa gani ina gode kaza, sai dinga min dariya sai ce ke dama baki sani ba. Sai na ce wallahi ni ban sani ba. So da na ce mishi ban sani ba sai ya ce ina sai na mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan ya rungume maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan yi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji ba fulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan da fulatanci dai suna ta maganar su. So da muka fita sai na samu wasu sai nake ce musu da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai wasu su ce wai ga mamana a taba hadiyya. Na ce to sai na kira wani sai ya fara gaya min wai a'a a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganar fasting din mutane yayi yawa. Dan kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar haƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan na amsa la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce, abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya ni in so annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan ubanwa kuka samo wannan abu? Ku ta dawo mutane zage kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu? Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ta ya zo ya wulaƙanta. Don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurinsu su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta. Komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulakantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne. Da Allah zai cukurkuɗe
buɗo musu wani bama-baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin, da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin dai abin. So da ni ban sani ba, bana fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi hakika mai tsafta. Yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala. Ya zauna da shi ya je kaza ya je kaza ya je kaza, an ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwar ba. To dan me mabiyansa za ku zauna ku da irin wannan rayuwar kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi hakikan. Shugaban hakikan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi saboda tsananin tsafi kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi sai ku sallama da kan gangan jiki yana can yana zaune, ko kuma ya dauke sagala hannunsa a kafadar ka, shi yana can a zaune kamar kilomita 5 kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka kuna jahilci. An ce wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai talbiyatul askar ne za mu da muka yi me ya faru da mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kadai ne abin bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi me yasa duk basu zama haka ba? Me yasa Maulamu Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulamu marigayi Sheikh Isiyaka Rabi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulamu Sharif Sale Maiduguri bai ce shi Allah bane? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a bayan ma almajirancin ku zo kuna jama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dan ni da Allah wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan, ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yanda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta, da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba. In ka san kana cikin haƙiƙan ka bari mana, wata rana ai akwai wanda suka yi wani misbehaving aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah bane? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani, in sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu bukata mana, ko su biya ma wani bukata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yanda kuke jami'an ɗarikan Tijjaniya zagi ne yasa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane. Ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka bane, kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne? Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i. Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah.